ki kauce kadarar rabba. Tambaya ku samu amsa da ni da masoyiya ta tun da kauna ta mutai nisa. Asa in guguwar kaunar ta kirji na waya fesa, kwarai bai san ka in ka so shi ba zai zama aibi ba. Na kan yara gayi zaki da miya baya armashi idan ba dandanan mayi. To haka idan kin nasiri ne a raina na kajin zoyi, na sha wahala ta ƙaunar ki har yau ni ban gano riba. Samu ki yi godewa saki Allah gafuran ne sarai masani akan kowa. Ki dau daidai da ke in kin kayo guri ki shayawa, duba halin da kin ka saka wa kanki kina bidar tuwa. Sanya ko ina biyo sai ai ta min jaje, na sabon da ke min ni daɗi wai ina zanje. Dalilin ki na je ni maradi har na wuce garin maje, kin yo tafiyar kikin kyale na kin sawa ina ta zuwa. Sa'a ake nema samsan ba za na rama ba, da min laifin ki kwai girma. Kin ce ba kya so na kin fi san mai sanna babba. Dalilin haka kin zage ni kin kyare ni kin juya, idan na zo gurin ki kina ta min tsaki kina zariya. Kin manta komai na Allah ne shi ke dafawa mai tafiya, abin da kika yi gare ni ko kaɗan ba za na manta ba. Muradina ƙaunar ki ba za na daina ba, ki yi haƙuri ki so mai san ki kowaye idan ya so. Dabarar ki ba za ta saka ki kauce